inna ilaihi raji'un. Wani shahararren mawaƙi sannan kuma fitacce a Kannywood ya haɗari. Wannan ba wani bane shine Adam E. Zango. Adam E. Zango ya taho daga birnin Kaduna zuwa Kano domin bikin sallah. Wannan lamari ya ritsa da shi. Wannan lamari na haɗari ya ritsa da shi da yaransa, amma alhamdulillahi wannan haɗari ba a rasa rai ba, sai dai an rasa dukiya. Wannan haɗari an yi shi a kwanar yaƙi da ke birnin Kano, amma alhamdulillahi mazauna gurin sun yi gaggawa sun kai shi wani asibiti don a ba shi taimakon gaggawa wanda ake kira da asibitin Kwankwaso. Nan da nan likitoci suka ba shi agajin gaggawa sannan suka tura shi babban asibiti da yake birnin Kano domin a ba shi cikakkiyar kulawa. Ya wallafa a cikin Facebook ɗinsa, shafin Facebook ɗinsa cewa ya gode da taimakon da mutane suka yi masa har suka ceto rayuwarsa daga wannan haɗari. Amma da yawa fitattun 'yan wasa suna yin haɗari kamar S. Nuhu, Allah ya ji kansa, kamar marigayiya Balaraba. Amma mutane da yawa suna tambaya cewa me yasa 'yan Kannywood suka fi yin haɗari? Amsar tasu shine su suna yin aiki daga wani gari zuwa ga wani gari domin yin wani shooting da mutane za su kalla su amfana. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tsare nan gaba.